Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka wanda na buɗe gida a daidai wannan lokaci domin wata tattaunawa mai muhimmanci da 'yan uwana ahlus sunnati wal jama'a da kuma sauran 'yan uwa da ka iya yin tadakul a cikin al'amarin. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa wannan zama albarka, ya ba mu ikon faɗin abin da Allah ta'ala ya yarda da shi. Abin da nake so tattaunawa mu ta kewaya a kai shine, kafin mu fara gaisa da 'yan uwa, ina so in yi ɗan tsokacin da zan yi tukunna mu shiga gaggaisawa da 'yan uwa da kuma muhawara da munakasha akan maudu'in. Allah ta'ala ya mana albarka baki daya, ya datar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Abinda yake faruwa a wannan lokaci, 'yan uwa da suke bibiyar al'amura na yau da kullun sun ga wani abu da ya faru tsakanin masussuka da 'yan ɗariƙun sufaye a wannan ƙasa tamu. Sun yi wani abu wanda babu ta fuskar da za ka iya bambanta shi da wasan kwaikwayo, inda suka haɗe da junansu, suka ƙulla wata alaƙa ko ta zumunci zan ce, ko kuma suka ƙulla wani haɗin baki, don ba za ka kira abin kai tsaye haɗin kai ba, sai dai haɗin baki. Suka kuma fito suka nuna wa duniya yanzu su da masussuka mai ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, da 'yan tijjaniya, da 'yan ƙadiriya, da 'yan kogo, 'yan ashabul kahfi, da manyan munkiran 'yan shi'a, wai yanzu su ɗin abu guda ne. To wannan muke so mu kalla, mu ga shin da gaske ne za su iya zama abu ɗaya, ko kuma dai za a taru a yaudaru wanda aka yaudara, daga ƙarshe gaskiya ta bayyana. 'Yan uwa da Allah dan yi hakuri a saurare ne in kammala tukunna in ba da damar tattaunawa. Abu na farko dai, masu hikima suka ce kullu shay'in la lillahi akhiruhu inna lillahi. Dukkan abinda ba a kafa shi, ba a kirkire shi dan Allah ba, to ƙarshen abin za a dawo ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan haɗin bakin da aka yi, na ce muku ku ambace shi haɗin baki, ba komai bane ba face haɗin baki, domin ba zai taɓa yiwa ba masu aƙidu biyu da suke yaƙar juna, suka bambanta ta fuskar aƙidarsu da matafiyarsu, kuma su dawo su haɗa baki su zama abu ɗaya, ba zai taɓa yiwa ba. Don haka wani abu ne da aka haɗa shi ba don Allah ba, kuma zai ƙare a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma zai ƙare a ana la'antar juna, ana kallon juna ba mutunci. Abu na ɗaya kenan. Haɗa kai aka ko haɗa baki? Amsa a nan gurin haɗa baki aka yi, domin haɗa kai shine a tafi akan wata manufa guda ɗaya, wata karantarwa guda ɗaya, shine za a iya samun haɗin kai da juna. Amma mutukar inda ka nufa ba nan na nufa ba, faɗa min ta yadda za a yi mu zo ɗaya. A Kano aka haɗu, wani za shi Kaduna, wani za shi Maiduguri. Don Allah 'yan uwa ku taya mu ji, ta yaya motar waɗannan mutanen za ta zama iri ɗaya? Wanda za shi Kaduna
da wanda za shi Maiduguri kuma an haɗu ne a Kano, ta yaya za a yi hau mota ɗaya? In an hau mota ɗaya ta ina za a bi? Kaga ko dai a hau motar da za ta bi Maiduguri, to an biya wa ɗan Maiduguri bukata amma ɗan Kaduna an wahalar da shi. Wannan misali ne wanda kowa zai iya ganewa. Ko kuma in an hau mota ayyo wajen Kaduna, an biya wa ɗan Kaduna bukata amma ɗan Maiduguri an wahalar da shi. To wannan shine kwatankwacin haɗin kan 'yan ɗariƙa da masussuka. Mazhabi ba ɗaya ba, matafiya ba ɗaya ba, aƙida ba ɗaya ba, to a haɗu a tafi ina? Don haka in dai an haɗu tsakanin ɗan ƙur'ani zalla da ɗan tijjaniya ko ɗan ƙadiriya, to wani za a biya wa bukata kuma tambayar da za ta biyo baya kenan. Yanzu ku 'yan ɗariƙa da kuka haɗa kai da masussuka, kun fasa aiki da littattafanku? Na san dai a aƙida kun yi imani da littattafan hadisi. Bayan littattafan hadisi, banda fa littattafan hadisi, kun yi imani da littattafan fiqh da suka koyar da ibada. Bayan littattafan fiqh da suka koyar da ibada, to hakkuna da naku na kanku na bangaren ku, littattafan sufaye kenan. Da yawancinku sun rubuta littattafai ma nasu na kansu. Kamar na san Sheikh Adam Kano, limamin kofar mata, yana da littattafai tari, ni kaina ina da littattafan da sun kai guda 5 nasa. Sharif Sale na Maiduguri, ai hakuri da Allah, Sharif Sale na Maiduguri ya rubuta littattafai tari, ko dai na bangaren aqidar su, ma'ana na sufanci, ko kuma waɗansu abubuwa da suka shafi dai harkar addini. Ba zan iya lissafa maka iya 'yan tijjaniyar da suka yi rubuce-rubucen littattafai ba. To yau da kuka haɗa tafiya da masussuka, yanzu duka waɗannan littattafai naku ƙarya ne sai dai a zo a binne su? Wannan shine abin tambaya. Shin ku ne da littattafanku da kuka wallafa naku na kanku, da littattafan hadisi da kun yi imani da su, da ku da malamanku, gaba ɗayansu yanzu za a yi kwandemin ɗinsu a daina karantawa, kun dawo ƙur'ani zalla? Ko kuma musussuka ne ya tuba ya dawo aiki da hadisai da littattafan fiqh? Wannan ita ce tambayar da dole mutum ya yi ta idan aka ce an haɗa kai da wannan mutum da sauran mutane. Ai afuwan dan Allah, saboda haka ya haƙuri to in ka dawo kai, yanzu ina ɗan yin muƙaddima ne, ya haƙuri. Saboda haka wannan haɗin kai naku mu daman ba mu sa aka ba, mu ba ma yadda mai haɗin baki da wani mutum akan ga gaskiya a kansa ba za mu faɗe ta ba, ga kuskure a aƙidarsa mu kau da kai akan wannan kuskuren don shi wannan mutumin namu ne. Dama wannan tafiyar ba za ta yi da ahli sunna ba. Mu ahli sunna, mu aqidar mu ita ce ko a gidanmu kake, ran da ka zo da abin da ya sabawa Qur'ani ya sabawa hadisi, ran nan in muka kama yi maka raddi sai ka rantse da Allah ma mu ba ƴan uwanka bane. A daidai lokacin ji za kai kamar mu ba ƴan uwanka bane. Dan me ba za mu daga maka kafa ba? Wannan fa dan gidanmu kenan, dan cikin mu kenan. Duk wanda yake bibiyar ahli sunna ya san wannan. Wata ran in muka rikice sai ka rantse da Allah mun yi fada kenan, ba za mu taba shirya ba. Me ya jawo? Wani a cikin mu ya zo da wani abin da ya saba wa Qur'ani ko ya saba wa hadisi, ba za mu saurara masa ba, ba za mu daga maka kafa ba, ba za mu yarda da shi ba. A wannan abin da ya zo da shi har sai mun yi masa raddi wanda baka tsammani. To idan dan gidanmu za mu yi mar haka, ta ina ne, ta yaya ne wani mutum a gefe yana nan akan kafircinsa, yana nan akan gurɓatacciyar aƙidarsa, yana nan akan wata karantarwa da ta sabawa ta Allah ta manzon Allah? Ta yaya kake tsammanin wai za mu zo mu yi wata mujamala da shi, wai mu kulla kawance da shi yanzu ya daina faɗin laifin mu daina faɗin laifinsa? Don haka daman mu ba da mu ba, in ji ba mu sa aka ba, in ji ɓarawan tagiya. Saboda haka
su abin da yasa suka samu damar iya yin wannan haɗin kan domin kowanne akwai kashi a gindinsa. To yanzu tunda na san da wannan matsala tawa, mu zo mu haɗa kai, ka rufa min asiri ni ma rufa maka. Musussuka ya zo da aƙida ta duk wani hadisin manzon Allah ƙarya ne. Ya zo da aƙida ya rushe labaran matan annabi gabaki ɗaya, ya rushe labaran 'ya'yan annabi gabaki ɗaya, ya rushe labaran waɗansu yaƙuƙuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je. Da akwai yaƙuƙuna daban-daban waɗanda ba su zo a cikin alƙur'ani ba, ya zo duka ya rushe waɗannan abubuwan. Sannan ya rushe duk waɗansu manyan misalai da suke nuna gaskiyar manzon Allah, amanar manzon Allah, nagartan manzon Allah, duka irinsu ba su da iyaka. Ya zo ya rushe littattafan da suke kwatantawa mutane yadda za su yi ibada. Ya san da wannan kashin a gindinsa. Balma da yanzu ruwa ya ciyo shi, hukumomi sun fara shiga cikin al'amuransa, suna kallon kai dole fa ai masa yanda aka yi wa Abdul Jabbaru. Dan haka ya rasa wa zai kama, yayi maza ya gudi wajen yan dariƙa. Yan dariƙa da sai ku kalli ku suwaye a gurin masussuka jiya da shekaran jiya. Shin masussuka ya yadda da usul na aqidar ku? Duka ba su kalli wannan ba. Su ma nasu kashin da yake gindinsu tunda masussuka yanzu zai rufa musu asiri, to bari shi ma su rufa mu asiri. Nasu laifuffukan bakaken aƙidinsu ai yayi bayanin su a baya, amma tun da ya kawo kansa yake neman sulhu sai suka karbe shi. Wannan kenan. Yan Qadiriyya sun shiga cikin wannan maja domin su ma da kashi a gindinsa sun rasa ta ya za a yi su samu wanda zai taimake su a rufa juna asiri, don haka suka shiga ciki. Ballantana waɗannan da har yau arna musulmai yan shi'a kenan, kullun zagin Abubakar, kullun zagin matar ma'aikin Allah Aisha, kullun zagin Bukhari da Muslim, kullun zagin Anas dan Malik da waɗansu sahabbai makamanta haka. Don haka group ne na taron marasa gaskiya, suka yi taron su na marasa gaskiya don kowa ya rufawa kowa asiri. Mu ku ahli sunna ba ma buƙatar wani mutum ɗaya a ce ya rufa mana asiri. Inda matsala a gidan mu kowa ya kai a duniya fito ka baɗe ta. Ran da ka faɗi wani abu muka kasa kare kanmu da littafin Allah ko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ran nan sai ka faɗi abin da zaka faɗa. Amma mu ba ma buƙatar kowa ya yi mana kara. A shirye muke mu karɓi gyara a gurin kowa ya in gyara ne. A shirye muke mu tunkari mutum da ƙalubalensa kowane iri ne. In dai sharri ne da ƙazafi da ƙage, wallahi za ka yi shi ka ƙare. Ba ma buƙatar ka ɗaga mana ƙafa. In dai sharri ne, wallahi za ka yi shi ka ƙare. Don haka da Tijjaniya da ƙalaƙato da Ƙadiriyya da Shi'a yau an zama abu ɗaya. Kowa ya rufawa kowa asiri a ci gaba da kafirci. To ku kuma ahli sunna ya za'i da ku. Su ahli sunna su ne aka ware da kansa musu suka ce waɗanda muka ware. Waɗanda muka ware su ne 'yan izala. To mun waru. Daman tamu ba irin taku bace, tafiyar da bambanci. A zo a ce mu haɗa kai da kai, ai wanda ya ce mu haɗa kai da kai ma ya jawo rigima kawai. Daman ba ma ciki. Kawai wannan yanzu ku da kuka dunkule, to ku je dunkule taku na farko ma dai mu ganta ta tabbata. Na biyu kuma mu ga abin da za ku haifar. Kun dunkule ne don kowa ya rufa kowa asiri akan barnarsa, amma ba don ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimaki musulunci ba. Ba wannan bane ba. Da haka su ku ko ahli sunna sai mu ce da ku innan nasa qad jama'u lakum. Ku ahli sunna, ku yan izala, innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum. Ku ji tsoron su. Qalaqatu, Qadiriyya, Tijjaniyya, Shi'a, jama'u lakum. Ku ji tsoron su, ku san yanda za ku yi. Amma waɗanda aka gaya wannan ayar aka ce mutane sun muku taron dangi, mutane sun haɗe muku kai, mutane sun haɗa group ƙarfi da ƙarfe za su yaƙe ku.
waɗanda aka faɗa wannan ayar daga ƙarshe me ya faru, labarin da aka kawo musu me ya faru, fa zadahum imanan, wannan abin sai ya ƙara musu imani. Wallahi wannan abin da kuka yi mu imani ya ƙara mana, mu ƙara bayyana mana ya cewa tafiyar mu ita ce tafiyar Allah, ita ce tafiyar gaskiya. Domin duk wani munafiki ya raɓe mu ma ya nemi haɗin kan bai raɓe mu ba, ballantana ya ce mun yadda ko ba mu yadda ba, ya san ba za mu raɓu ba. Duk wani mai baka aƙida, ɓatacciyar aƙida, sai ya nemi ɗan uwansa haɗin kai ya yiwu, amma mu tayi ma babu wanda ya isa ya taya mu. Don haka mu da muka ji an ce kun haɗa kai, wallahi wannan abin ƙara mana imani yayi. Ashe gaske ne aƙidar mu ita ce Allah da manzansa suka yarda da ita. Aƙidar mu ita ce aƙidar musulunci, irin yanda aka haɗe wa manzan Allah kai, mu ma yau an haɗe mana kai. Yan ɗan Tijjaniya, ɗan Ƙadiriya, ɗan Shi'a, ɗan Ƙalaƙato, yau mu muka zama aduwul mushtar, mana maƙi wanda kai maƙinka ne, nima maƙi mu ɗin a junanmu muna bala'i, muna musaya wuta, amma in mun zo cutarwa ne sai mu haɗa kai don mu cuce shi. Wannan shine wannan haɗin kan. Don haka imanin mu ya ƙaru, kuma mu ma yanda waɗancan suka faɗa, faƙalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, to mu ma muna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, madalla da wanda muka dogara da shi. Wallahi babu wanda ya isa ya zo gurin mu ya ce ni ma yanzu ina son ku, ni ma yanzu mutumin ku ne, ku daga min kafa, ni ma in daga muku kafa. To ai mu ba mu da wata matsala da ake gudu a faɗa, ballantana mu ce da wani zo mu zauna ka rufa mana asiri, mu rufa maka, kar wanda ya rufa mana sharri ko irin wannan wanda aka yi wa Sheikh Lawan Abubakar. Ku je ku yi ta yi, ku yi ta kullowa. Allah ta'ala zai nuna wa jama'a gaskiya. Allah ta'ala zai tambayi, zai taimaki bayinsa waɗanda suke suna tafiya akan gwadabansa da gwadaban ma'aikinsa. Mun tabbatar da Allah ba zai tozartar da mu ba, tunda ba wani muka rike ba, ba wani muke so mu haɗa baki da shi ba, ba wani muke so mu rufawa asiri ba, face abinda muke so a tafi akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce manufar mu. Ba ma neman haɗin kan kowa, ba ma neman kowa ya rufa mana asiri, ba ma neman wane da wane su zama abokanmu, ba ma neman abotaka da wani maɓarnaci, ba ma neman abotaka ƙawance da wani mugu, ba ma neman abotaka da wani mai bakar aƙida da ya kullo ta a tsimma yake so ya bazawa jama'ar manzon Allah. Wallahi ba mu a cikin wannan haɗin kai, kar ma ai mana tai. Kai da kake wani ba da sharaɗai, wai sai mun cika waɗansu sharaɗai guda kaza tukunna za a yadda a karɓi tuban mu, wai musussuka ne zai karɓi tuban mu. To yanzu kai can da kaje ka haɗa baki da 'yan Tijjaniya, to kai ne ka karɓi tubansu ko su suka karɓi tubanka? Ya kamata ku yi mana wannan bayanin. 'Yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya, ku ne kuka daina aiki da hadisi, ko kuwa masussuka ne ya tuba ya dawo aiki da hadisi, bayan aiki da hadisi ma har ya haɗa da tatsuniyoyin cikin ɗariƙaku? Masussuka ka dawo yanzu za ka yi aiki da hadisai, banda hadisai har da tatsuniyoyin cikin Tijjaniya? Ko kuwa 'yan Tijjaniya kun haƙura da aiki da hadisi, kun haƙura ku saki Bukari, kun haƙura ku saki Muslim, kun haƙura ku saki Abu Dawuda, kun haƙura ku saki Tirmidhi, kun haƙura ku saki Ibn Majah, duk ilimin da yake cikin gurin nan yanzu kun haƙura, littattafanku na sufanci duka kun haƙura, yanzu za ku bi musussuka kun koma Qur'ani zalla. Wane ne ya shiga na wani a ciki? Wannan shine abin tambaya, kuma dole zai baka mamaki dan uwana mai saurare. A lokacin da mutum yake zagin Bukhari da Muslim, haka yake ce musu gumaka. Wancan kuma shi ba zagin Tijjani yake ba, a'a abinda ya sabawa Qur'ani a cikin ɗariƙar Tijjani yake bayani. Tunda Malam Abubakar yake karatun Jawahirul Ma'ani, bai taba cewa 100% abin da yake ciki ƙarya bane ba, amma guri kaza da guri kaza da abu kaza da abu kaza sun saba Qur'ani, sun saba sunna. Yau sai ka yadda ka riƙe mai zagin Bukhari da Muslim, inda ma a ce fa zagin ake yi, wanda yake zagin Bukhari da Muslim da duk marawaitan hadisi, ya rusa gidan manzon Allah ta fuskar tarihin matansa, ya rusa gidan manzon Allah ta fuskar tarihin ƴaƴansa,
ku kuka fi kowa fiffikewa da bayani akan su wane ne ahlul baiti, ba ruwan musuka da waɗansu ahlul baiti. Yau kuka riki mutumin da ya rusa gidan manzon Allah, ya rusa sahabban manzon Allah, ya rusa duk wata ruwaya da aka karɓo daga bakin ma'aikin Allah. Kun yadda ku rike shi amini akan mutumin da yake faɗin laifi, shi fa ba ma ƙaryatawa gaba ɗaya ba, a'a abu kaza da abu kaza da abu kaza laifi ne, sun saba Qur'ani, sun saba sunna. Ni ina ganin musanyan bai ba. Ka saki wanda yake maka illa 2, ka riki wanda yake maka illa 10. Karatun ne ba ku gane ba. Don haka abinda muke so ƴan uwa si tadakul a ciki, wannan haɗin kan ko kuma ce wannan haɗin bakin na musussuka da 'yan ɗariƙa, an haɗa kai ne a taimaki addini ko kuma an haɗa kai ne a cimma wata manufa? Haɗin kai ne ko haɗin baki ne? Ya kamata in saurara daga nan domin 'yan uwa su samu daman yin tadakul a cikin abin da muke tattaunawa. Allah ya mana albarka, ya mana jagoranci, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.